kar ki kuskura wai dan na auri mijinki ki ce wai ranar dina za ki kwaso ƙafanki ki zo. Ki kwaso ƙafa ki zo ma kina iya yi. Wallahi sai na sa takalmina na murƙushe ki. Idan na sa tsinin takalmina a kan ƙafanki, sai jini ya fita. Kuma ba wai da rashin sani ba, da gangar zan yi. Wato ki ci zamaninki ki zo ki ci nawa zamanin? Lokacin aurenki ba a miki dina ba ne? Idan haɗa dina kike so ki lokacin aurena da mijinki, in kin san kin isa da mijinki, to ya haɗa miki naki daban ku yi, in ya so ranar nawa ni ma na yi nawa daban. Ku kuma wai amare, uwar gida ta zo gun biki, sai ku dinga wani kakkamewa. Ke saki jikinki, aure dai an riga da an yi. Yanzu ba mijinta ba ne, mijinku ne. Kar in kama ƙafan wata mata, matan mijina, kar in kama ƙafanki in har na auri mai mata wai ki kwaso ƙafanki ki zo. Kar in kama. In ba haka ba, wannan alkawari ne, sai na sa takalmina na murƙushe ƙafanki. Kuma wallahi tallahi kika zo kina min iya yi, sai na miki rashin kunya.